Arewa 224 ku danna mana subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryen. Mun gode. Labarai daga Kannywood. Raɗe-raɗin soyayya tsakanin Umar M. Sharif da Maryam Yahaya. Yaya gaskiyar batun yake? Domin samun amsar ku, za mu so idan wannan ne karanka na farko shigowa channel ɗin tamu, ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabon shirin mu kyauta. Mun gode. Ana ta yama ɗiɗin ne duba da hotunan da jarumin da jarumar suke ta wallafawa a tsakaninsu a shafukan sada zumunta. Mutane ke zargin akwai wata alaƙa mai ƙarfi bacin alaƙa ta fim, akwai wata alaƙa tsakaninsu. To a yau mun samu mun zanta da Umar M. Sharif inda ya ba mu amsa tambayoyinku. Umar M. Sharif ya ƙara da cewa su mutane ba sa gane alaƙa ta fim da kuma alaƙar soyayya. Tsakanina da Maryam Yahaya babu wata soyayya in ba ta musulunci ba. Ita musulma ce, ni musulmi, kawai shi ne, amma ba wata soyayya tsakanina da ita. Kawai sana'a ce ta haɗa mu kuma jininmu ya haɗu, amma ba soyayya tsakanina da Maryam Yahaya. Kara da cewa hotunan da kuke gani muna sawa a matsayinmu na masu nishaɗantar da ku, dole mu sa muku abin da zai nishaɗantar da ku. Sai sa ku dinga ganin hotunanmu ba ma da Maryam Yahaya ba, da jarumai gaba ɗaya. Dole mu sa abin da zai ɗau hankalinku kuma ku yi sha'awa. Daga ƙarshe yace yana wa kowa fatan alkhairi. Wannan kenan. Domin samun zafafan labaranmu ku ci gaba da bibiyo mu Arewa 224, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode.